Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wani sabon darasi. Idan ba ku manta ba mun ce muna da text editor da dama, to amma kuma har yanzu muna amfani da notepad. To a wannan bidiyo ɗin za mu ga yacce za mu ɗauko notepad wato wani text editor mu yi amfani da shi. Da farko za mu je cikin browser, a nan wajen searching ɗin nan za mu rubuta text editor da muke so mu ɗauko, suna da yawa amma wanda aka fi amfani da shi best daga cikinsu za mu ɗauko, wanda ƙwararru suke amfani da shi tun daga matakin farko har ƙarshe suna amfani da shi, shi ne wanda ake ce masa VS Code. In aka rubuta sai ka danna ya yi searching, ga shi nan a farko za ku ga hoton shi, to a nan shi ne side na farko ɗin nan sai ka danna me download. Idan ka danna download zai kai ka wajen da za ka yi downloading nashi. Na farko akwai, idan da Windows kake amfani da shi a kan kwamfutanka akwai na Windows, daga Windows 8 har zuwa 11, ni ina amfani da 11 ne. Akwai kuma na Ubuntu, idan kana amfani da Linux akwai su OpenSUSE, su Red Hat, su da sauransu dai, Flavor na Linux, sannan kuma akwai na MacOS wato idan kana amfani da kamfanin Apple computer Macbook. Wannan shi ne, ina amfani da Windows sai in danna kan downloading sai in taho sai in sauko da shi, kun gani yana zuwa, bari ya gama. To idan ya gama downloading sai mu yi installing nashi, bari ya gama downloading mu gani. Yana nan yana downloading, bari ya gama downloading sai mu yi wannan installing nashi. Okay, to ni nawa already ya yi downloading, ga shi nan zan yi installing nashi a kan wannan ɗina. Zan je ni folder da yake download, idan na je ni downloading zan duba shi inda ya sauko, ga shi nan VS Code. To kun gani idan ka zo nan da za ka yi downloading nashi a farko za su nuna maka license agreement, sai ka danna accept, I accept the agreement sai ka danna next. A next a nan wajen setting sai ka danna wannan create icon, create a desktop icon, wato zai ƙirƙira icon ne ya ajiye maka shi a kan desktop, ko da yaushe idan kana so ka shige shi ba sai ka yi search ba, ka yi wannan ba za ka gan shi a kan desktop naka, sai ka danna next. Idan ka danna next a nan zai ce maka install, sai ka danna install. To ni na riga na yi installing nashi a kan kwamfuta, bari ku gan shi, ni na riga ina da shi a kan desktop, zan zo ni kan desktop, kun gan shi ni na riga na yi installing nashi, sai in buɗe. Idan ka buɗe cikinsa haka yake, idan ka buɗe haka cikinsa yake, wannan shi ne wannan namu, idan ka buɗe haka cikinsa yake, idan yanda za mu rubuta code a notepad haka za mu rubuta a nan. To wannan shi ne yanda ake installing na text editor wato VS Code, nan gaba da shi za mu yi amfani a matsayin text editor namu maimakon notepad. Mun gode, sai anjima.